ai maguzanci ne jahiliya ko maguzanci kuma ba abin komai komai yana halalle. Qala hadathana Isma'il ibn Musa qala hadathana Hushaym wa hawala sanad qala wa hadathana Sahal ibn Abi Salim qala hadathana Hafs ibn Biyas jami'an an Ash'ath an Ajib ibn Thabit an al-Bara' ibn 'Azib qala مر بي خالي سماه شيب في حديثه الحارث بن أم أمري وقد أقد له النبي صلى الله عليه وسلم لواء كونا يا وجه ينارك لتوتا لك منظر الله صلى الله عليه وسلم فقلت له سنجي أين تريد إن ذاك دورنا التوتا فقال سيجي بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم manzon Allah ne ya tura ni ya aike ni zuwa wajen ila rajulin tazawwaja imra'ata bihi min ba'dihi zuwa wani mutum da ya aure matan ubansa bayan uban ya rasu fa amarani an azniba unkahu yace je da je na kashe shi qala hadathana Muhammad ibn Abdurrahman ibn Akhi al-Husayn al-Ju'fi qala hadathana Yusuf ibn Manazil al-Tamimi قال حدثنا عبد الله بن إدريس عن خالد بن أبي كريم عن معاوية بن قرة عن أبيه قال بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى رجل تزوج امرأة أبيه أن أضرب عنقه وأصفي ماله نزو الله يأكيني زو أجواني دي أورما تركوا بس بايا مبايا رسول إتي نزينا كششي نتحدث دي بدوش يزا فسيسكتي me yasa wannan hukuncin yayi zafi sai aka ce ai an ce wala tanki huma nakaha ba ukum min an-nisa'i illa ma qad salafa to da lokacin maguzanci suna yi da shari'a ta zo aka saukar da ayatul qur'ani al-qur'ani aka haranta haka to sai shi wannan ba sai halatta mu kansa to halatta da aka shi aka ce yayi rike sai aka caje aka shi addini musulunci shine rufin asiri shine tsafta shine jin dadin rayuwa amma har aka koma maguzanci ba abinda ba a yi magai ba ya ce wa an tajma'u bainal ukhtayn ba da sai mutu yauriya da kanwa suna zo da zaman abin nan sai mutu ya auri matan ubansa in yi uban ya mutu ya ce ni jari uban da ya auri matan da shi ma ba sa yi ai ba haka ba sa yi wannan sai suke eh wannan suke yi ya aure matan ubansa shi ma lokacin maguzanci ne yana ganin duk cikin gado ne gashi alquran ya ce wala tankihu ma laka aba'ukum minan nisa'i ko ya ce wala tankihu ma laka abna'ukum ba sa yi wannan da suna yi shi ma ya shiga cikin hukunci duk ɗaya ne ai furu'un wa usulun hukunci su ɗaya ne ko ana yin haka ne mutum ya auri matan ɗansa matan ɗansa ba shari'ance ba a maguzancen ma ba a fara ba dukkan Allah ya sa a kai wannan matsayi manzo to ta yi yawa fi sabilillahi ta yi yawa to laifin na cikin yawarta ne ko kuwa ina laifin yake kowa ya san halin rayuwar da ake ciki yanzu duk sa'an da ɗaya a suka kai 15 zuwa 21 duk wanda ke tare da su wahala yake sha lokacin sha'anin su yana da wahala to duk in an tambaya ce ƴaƴan sun lalace suna kaza kuma haka ne sun lalace din ne to amma laifin wane ne laifin ƴaƴan ne da suka lalace ko laifin wane ne ta wace fuska laifin ya zama na al'umma gaban taimako ta wace fuska a ce ne a
sauke to kace yana taimakawa amma matsalan ta fi karfin abin da kake fada matsalan ta shige duk inda kake tunani da abin da kake duk Allah ya ji duk cikin radio shi karatu kowa yana magana shi sai kai maro shi kai dariya wannan bai ma san inda aka dosa ba abadan misali kafin mu bayyana matsalan mutum ne aka gora gobara mai yawa kai da zaka magance gobara sai ka dawo ruwa cikin tokali ka zuba kuma wannan gobarar tana tasowa tana zuwa koko guba aka sako mishi kwararo mishi tankoki masu dimbin yawa kai kuma da kake iyayen su idan zaka bashi magani sai ka bashi dan tokali kai ka ce ya sha maganin wancan guban ki zaka samu lafiya eh zaka samu lafiya to me yasa al'amarin yarki ce ma kowa maza ƴaƴa mata kowa ya rasa yadda su kansu masu tarbiya suka ce sinnul murahaka ina mana sinnul murahaka ina mana murahaka wazaduhum rahaka eh ban jiwa lokaci ne mai wahala shi kanshi dan yana cikin wahala shi kansa duk lokacin da ka haife shi yana karami ya sha wannan zuwa na ba shi abinci duk abin da ka ba shi ci zai duk abin da ka saka masa riga sakawa zai ba ka bane ba duk sa'an da ya girma ya kai lokacin da ga irin abincin da yake so ga irin tufan da yake so to shi kansa rayuwar sai ka zama mishi matsala kenan ya shiga wahala kenan har kuma ya kai shekarun da zai ga yanzu din bai karatu na gama na samu certificate ba zan sha wahala to sai ga ya fara dan nasuwa ba dan nasuwa kan ta bane duk abinda aka shiryo maka ta hanyar tsari da ilimi baka isa ka magance shi ta hanyar me eh barraga da ajiya ce cikin ai kaza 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 wannan halin da muka samu kan muduka a ciki ba haka yazo muna ba fa karantawa aka yi malamai suka zauna shekara shekara suna karanta ko in jana tana son ta samu kasuwa Kano ya za ta yi sai ta shigo Kano kankancin kwari kasuwar kofar duk me ake bukata sai kana zai sai ta je ta kiro kyamare ta kiro mene da a ce kana saya zau ta zo ta karanta rayuwar ku me kuke bukata sai ta je ta aiko mu sai aka karanta ya ana so a fatar da mutane manyan malamai suka zauna suka yi tunani ya za a yi da ilimi su ko barna za ka yi in ba da ilimi ba inda jahilci ne ba za ka yi yadda kake so sannan shi wannan yaro yara da ake ta damuwa yan mata da yan maza din ana cewa sun lalace ba sa jin magana ba ya za a yi su ji magana ya su kansu abu ya ishe su mutum da yaro daya menene yake suke bin shi titi na kiran shi yayin zamani na kiran shi abokansa na kiran shi shedan na kiran shi social media waɗannan abubuwa kuma wannan abin nan wannan ba garaban matsala ta kawo ba to yayi zai da kanshi shi ma al'amari ya fi karfin shi waɗanda suka tashi shekara 70 80 sun tashi sun tarar da iyaye sun shirya rayuwa yadda za a tafi lafiya to waɗanda ke tasowa yanzu iyayen da ke na yanzu mai suka shirya musu na su kare suna fada wannan halaka babu abinda za ka yi ka ce a tsawata mishi a yi mishi fada don me suke kaza ka gama surutu ga har ka gama ba abinda za ka yi baka magance komai ba a ciki saboda masifin da ake turo musu ake kwararowa sun fi faman da kai kake so kai din nan a gida sun fi faman da yake so yi a gida sun fi faman da wani yake so yi a gida yasa da'iman ana sauko masifu tankoki masu dimbin yawa kai kuma kana daukar dabin cokali bari a yi zubar a magance wannan abin zai magantu gobara ce ta fi menene karfin duniya ya ce bari din kana ɗeban ruwa cokali ɗaya ka zuba cikin ruwan kafin ya sauka wutar shi ma ya kone ba haka bane ba yasa magungunan da ake ba yaran faman da ake a tarbiyyantar da su din yayi kadan kan abinda ake aiko musu na masifu da yaro karami zai tashi har ya girma bai san duniya ba gidansu she unguwansu ba haka bane ba yanzu ko yaro ya kai shekara 15 kwakwalwarsa ta shiga duniya zuciyarsa ta yawaita duniya baki daya har ka girma a yi ma aure abinda ka sanya mace shine ga mace
sai in kai aure zaka san mecece mace amma yaron yanzu a hannunsa zai bude ga diddikin mace tun daga tsakarta har tafin kafarta ya gani ma ya budura ta bude namiji tun daga tsakarkar shi har tafin kafarsa ta gani shikenan haka sannan kuma a sake budewa ga wannan nayi ga wannan nayi kana ganin ka je kore yara ka sa su gida kai fada kai gagama ka kulle su suna kwanci a cikin daki wai an kulle an rufe da ni a rufe ko bada dan masu gadi da komai da yana kwanci ka hana su fita ka kulle kofa kowa da wayarsa yasa yaran za kowane lokaci wayarsa na cikin caji ne sun kama chatin kenan suna yi har kusan asuba sannan sun gama za su yi bacci kuma ka zo ka tashi shi je sallah asuba yana tsaki sannan yaro ya je makaranta ya ga budurwa ta yi mishi kyau ta shiga ran shi ba halin da zai mata magana an hana ta ga sau samari saurayi ya shiga ranta ba halin da za su tattauna ko su yi wani abu su dan ji da an hana haramun ne yana bata tarbiya kuma in aka kama su ba za su ji dadi ba in ya je kwanta fa ba zai yi bacci ba har gari ya waye tunani in ta je ta kwanta ba za ta yi bacci ba har gari ya waye tunani duk wata uwa ka tambaye ta kin tashi da zuba kika tada budurwa ya yar ki budurwa yace wallahi da tsaki suke tashi da fushi a fushin me ya haifar da wannan fushin ga tuwo ga abinci ga tufa ga wadata ga komai to me kuma ka tashi hankali da fushi da tsaki akwai abin da yafi karfin su fa din yunwan da ke tare da dan adam yunwan tura da sauki in kai karfin hali zaka amma yunwan wannan matsala ta jinsi in ya samu in ya kama in ta kama mutum wallahi kallahi ta fi daga karfin shi to wannan abubuwa ake kwararo musu ake turowa duniya sannan yaron ya rasa yaya zai yi abu ya fi karfin shi dole ya ga abin da zai yi sannan kai taklifanci kake mai a taklifanci kuma aka ce taklifi dora ne dora nauyi nauyi kuma zuciya ba ta son nauyi abinda iyayen za su ce kar kai kaza tashi kai kaza kar kai kaza tashi kai kaza ba nauyi bane ba in ya je wajen abokansa kuwa fa me za su faɗa masa abinda za su ji daɗi to shi yasa duk yaro ya kai wannan ya fi shauraren abokansa da iyayensa iyayensa na kullawa ana warwarewa suna kullawa ana warwarewa nan muke sallah da dukkan litinin talata laraba alhamis da zo nan azhar la asr sahun farko za ga yara primary ce a duk a basu sahun muna ana koya musu sallah ne to amma yaran waɗanda suka dan girma din wani gidansu ba su saba da sallah ba sai su je su tsaya wajen alwala kamar an cika wajen alwala yaro dai za a yi sallah aka shi zai fita ko zai shi aji ai za a tsawata mishi to sai su tsaya suna wasanni kamar ai suna jira a gama alwala ne su shiga da an yi sallan an sallame ba mutane suna fita ba sai kama hanyar shi tafiya shi bai sallan ba sai da aka sa malami musamman yaje yana kula da su wajen alwalar ya koro su su yi sallar ya kura su je aji to amma duk sa'an da aka tashi magana yaran ba sa jin magana sun lalace suna kaza suna ya kake son su yi kai da kake babba shekara 50 60 70 kana lafiya rayuwar ka lafiya lafiya da ka bude talabijin da ka bude waya da ka bude menene da menene internet ka gani sai ka zo ka ce ai matan ka sai ta yi maka abin da ka gani din ba haka bane ba yaya mas'alar bata da daɗi ne eh ba haka bane to a bar magana haka ne balle shi da yake yaro kankani 18 19 21 da 2 ya zai da wannan rayuwar duk maganin da zaka bashi kasa yake 100 bisa 100 kasa 1 bisa 100 kasa yake dangane da mai abinda ake cutar da ake kawo mishi shi yasa maganin ba yadda zai yi magance tuntuni ake faɗar wannan manyan mata malamai da suka zauna suka karanta ya zamu yi batar da su to shi yasa manyan mutane a zauna ya zamu yi magance wannan abin wannan babu wannan ya mutu wannan ya mutu wannan ya mutu wannan ya mutu sai in ana so a magance abu sai a je bakin titi mai tallan rake ya riya mai tallan gida wanda ba ta ubanta ma bai san lokacin da duniyar ta fara lalacewa ba ya tashi ya tarar da ita suna yake ta maya za a yi ai maza ba su abin ba su kula da matan su mata ba su kula da mazan su ba za ka zaka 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 wannan shi zai warware wannan masaloli guban da ake harbowa ana aikowa wallahi ya ninka faman da kake gida so dubu
kisan wai mai alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar abinda ke gudana kenan ko ka sani ko kar ka sani yasa duk yadda aka yi kowa sai dai ya samu ciwo kai ya gaje bane yaran da yanzu kada gyaruwa suke ko lalacewa suke ba makarantu akwai to balle yaran da gidansu ma shi in muka matsa mun suka yi sallar azhar da al'asar na cikin jama'a to Allah ya sa gida uban shi zai samu sabi shi magruba da isha da asuba cikin jama'a an fahimta in ana so a magance wannan matsaloli ya za a yi sai an samu masu ilimi su masu zauna wannan abubuwan da ba dai haka muke ba kuma Imam Malik ya ce wannan karshe wannan al'umma ba za ta gyaru ba sai ne to ya za a yi a gyara yaro da sun ya tashi dattijo unguwan ya tsawata kowa zai ci ba haka bane ba yaro na unguwansu zubban za shi ya buga in ya ga malamin su ya koye ba haka bane ba bol zai shi ya wasan bol wani abu ke cikin wasan bol shi da riga mace sai dai ganta cikin tufa sai dai ganta cikin kaza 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 to yanzu yaron yanzu kafin ya gama girma kafin ya girma duk abin da ka sani kai mai mata hudu ko da hakura kware duk abin da ka sani game da mace yana kallon shi ma da daddare kuma shi kadai a cikin ɗakin shi baya gani in ya gani me zai ji a cikin ransa damuwa ga abubuwa na jin daɗi ga rayuwa to yaushe zan kai wannan wuri secondary shekara nawa jami'a shi har yaushe zan zai kai wannan wajen to wayannan abubuwa suke haduwa suna haifar da wannan reaction wannan abubuwa da gane reaction mana ne menene reaction kenan na abubuwan da suka tattaru a cikin zuciya sai in tsaya react kai ka gani to shi yasa me aka tanadar ma wannan ƴaƴan saboda a hana su fada a cikin wannan halin ko daya babu babu duk waya ta shigo Kano mai tsada ce mai arha ce za a sai su dusu kare ba haka bane ba to yanzu duk yaro ma an ka bashi waya ba android bane baya su zai je sai sai android ina mana android me kawo me eh kana son waya kana bashi gaggab kai kai ka gaji kana bashi minti uku ya hada ma komai da komai ba shi ba tare da ya karanta ba ya tattaba ya gama yanzu waɗannan su ne za a in aka ka tsawa ta mishi a wato a kana ba ta lokacin ka sai an bi hanyar da aka bi aka rusa abin haka za a bi kuma a gyara tuntuntun muna faɗawa muna cewa kullum ka ce Allah ya halaka amurka Allah ya halaka zalimin shi wannan fa ba matsaloli hanyar da amurka da wane ne suka bi suka inda su din nan fa ko ban fara shiga wannan hanya ba bincike suke da research da karatu in kana so ka kai inda suka kai kai ma ka tashi kana research kana karatu kana bincike saboda duniyar nan da Allah ya halicce ta ya kasa bayan sa gida biyu ya kasa al'amarin duniya halittar da Allah ya kasa su gida biyu ne akwai al-muqtasayatir rububiyya wannan Allah ya hada duk da musulmi da kafiri da kowa da kowa duk ɗaya ne kowa ya sani wanda ya fi ka iya noma zai fi ka tara ne abinci ba haka bane ba wanda ya fi ka iya kere-kere zai fi ka samun tara ne makamai ba a ce musulmi ko kafiri ba duk wanda ya haka zai samu sa'annan wannan halitta ta Allah madaukin sarki akwai abinda sai ka bayar zaka samu sai ka bayar za ka samu sai ka haka kasa ka saka iri ka zuba ruwa feshi da menene sai ka samu abinci ba haka bane ba in baka yi ba fa ba za ka samu ba to amma iska da Allah ke kawo maka da ruwa fa duk Allah ne ya halicce su sai ya raba haka wannan eh wannan sai ka tashi kai ka samu wannan kuma ba sai kai ba Allah ne ke kwararo maka kuma ba bambanci tsakanin musulmi da kafiri ba randa Allah ya taba cewa iska ki kada unguwar musulmai ki raba da unguwar kafirai ba randa Allah ya taba cewa ruwan sama ka sauka a'a duk wannan ana ce da su muqtayatu rububiyya Allah ya halicci bayan sa don su rayu shekaru kaza sai sun rayu wannan shekaru din shekarun rayuwar ko ba ta tafiya sai da abinci sai Allah ya hore ma kowa abinci yana samu to amma wannan hanyar tarbiyya da kake gani yara suna lalacewa har manya suna lalacewa yaran kada ke lalacewa eh
to ya kai ya ba a faman gyara na manyan sai na yaran kowa yana sai waye gari ya karka kowa ya waye gari ya ga ya kai a wuya waye suke zaune suna karantawa ya zamu yi musu mu rikita musu lissafi sai an yi kowa lissafi ya rikice mu kowa sai zo ina zargin wannan kai ne ku ne ba ku kula da yayanku ku ne ba ku kula da yayanku ku ne ba ku kaza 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 wa ya zaka kula da dan kai ba zai samu wani abu sai ka daure shi gida kana karantar da shi ba zai je makaranta ba ba zai je makaranta ba zai je hadu da suwa abokai wata ta bugo waya ta yar Kano ce ta jima Ingila ce malam ni da yar Kano ce amma na jima Ingila miji na kuma baturen Ingila ne haifafen Ingila muka daura aure da shi mun haifu yara kaza amma yanzu ya sake ni mun rabu ya koma Madina yana karatu amma ce bi ya fi min ban na dauki dan sa na sa makarantar gwamnati da bakinta tace saboda malaman makarantu ga kaza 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 suke duk dan da ya shiga makarantar shi ya tasiratu da wannan tabi'a kowa san turawa namiji da namiji kowa san turawa abin da suke ci yana Madina yace bai yadda ba ita kuma tace malam islamiyan da zan sa su ba ni da kudin da zan sa su tace to ke ki bar ya koma da ke ke ma ke je Madina mana a'a in zama Ingila dole ne a wajen ki shi da aka gashi Ingila ya gudu ya bar ke ce zaka zo mahallu shahid sai yace bai yafe mata ban ta sa dan yayansa makarantar gwamnati saboda malaman makarantar gwamnati cha Ingila shi ya san su ga abin da suke ciki kuma ba dan da zai shiga makarantar bai tasirantu da wannan ba me za a fahimta a cikin wannan kisa a yanzu ai ba bature bane ya musulunta kuma yana Madina yana karatu fa yana Madina yana karatu ina ma na gane abinda kake gani kuma sai ka gane abinda ya yadu sana'ar kenan ba ciki ya tashi ba ciki ya tashi eh mana su wane ne malaman da ke karantarwa makarantun gwamnati a Ingila din shi ya san su a yace malaman duk ga aikin da suke yi abinda ake so a fahimta anan shine waɗannan ƴaƴan da ake cewa sun lalace aka yi damuwa da su ko wani lokaci abin tausayi ne fa me aka tanadar musu da zai kare su fadawa cikin wannan halakar ba su sani ba iyayen ma ba su sani ba sai dai kaga ya faddare ya zama abin da ya zama ya aka yi iyaye zai ya kare kanshi an ga misalin da aka ku gobara ce ga ta nan ta fi a kin abin nan sannan za a ɗebi ruwa cokali a ce bari a zuba ma gobara ruwan kafin ya shiga kan wutar shi kafin ruwan ya sauka wutar shi ma ya kone guba ake ta jefo musu iri-iri sai ka ce barka bashi magani karamin cokali daya gobe karamin cokali jibi karamin cokali to ya za a yi magance wannan masifa sai an zauna an tattauna yaya za a bullo waɗannan abubuwa masifun da muke samun kanmu yaran abin shi ma ya fi karfinsu ne ya fi karfinsu sai an tashi tsaye an taimaka musu duk abin da za ka yi na tsanantawa na faɗa kaza kaza wallahi sai ka fara gafara da addu'a Allah kaɗai shi ne ya isa maganin wannan abu ka tsawata to in ka tsawata mishi wace makaranta za ka kai shi sai zauna gida ba zai karatu ba kenan to sai an hada da addu'a da roƙon Allah Allah ka shiryar da kaza Allah kaza Allah kaza Allah kaza kana yi ima kowace rayi kowa na yi to sai ga Allah ya kawo saukin al'amari amma yadda aka tsara abin aka fuskanto da shi a wajen wallahi wannan tsawace tsawace ba su kai su su magance wancan abubuwa ba sai an kara sai an tashi an tsaya an jajirce an dage an kara himma to sa'annan sai a san yadda za a magance wancan abubuwa amma dai ɗaya wa mutane ba wanda ya isa waye isa ya ce shi gidan shi zai iya karfin ƴaƴansa babu ba za ka iya ba shi ma yaron kanshi rayuwar ta fi karfin shi haka ya samu kanshi duk abin da za a saka mai cikin zuciyar shi a rikita masa lissafi ba ya ji ba ne ya gani ne a cikin hannunsa kuma iyakar da abin da za ka yi ka yi tsawa ka ga su shiga karfe 9 a kullum kofar gida to shi kenan an rufe kofa da ɓarawo ba shi kenan ba
karfe shi yana tashi karfe 10 ko 11 zai ta kallo har asuba sai dab da sallar asuba sai shi take kawo mishi bacci ya hada ka da shi kuma fada ka zo kana fama ya tashi je masallaci eh a don karon ne wallahi tallahi ko je sai da karfe guda biyu wallahi billahi alladhi la ilaha illa hu ka karbe wannan eh to shi ke ka daure yaro ka kuma gida kenan kar ya fita ba mafita sai ne eh to ya sha kwaya kawai yayi ne duk abin duk dan adam sun hadu kan abu daya abinda kake so wani baya so kana so ilimi wani baya so kana so kudi wani baya so amma dan adam da mai hankali da mahaukaci da kowa an hadu kan kowa na so kwanciya kwantar da hankalin kansa masu san jiya din nan ko kwaya din in ba ya sha wannan ya fita hankali hayyacin sa ba ya samu kwanciyar hankali ba zuciyar tana buga masa ne tana kawo masa kaza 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 sai in ya fita cikin hankalinsa to sannan sai ya samu dan hutu kadan kafin kuma ya dawo cikin hankalinsa to shi yasa kaga wa'annan abubuwa duk sun samu kasuwa ana ta kawo su ko ina ana ta ana ki kuma ka san yadda ake suna shigowa in ana so a hana sai ake karkasha sai ai me karkashe kaza to dama haramu ne kuma kowa ya sani shi da zai shiga ya san baka so ya sha shi ma ba so yake yi ba kama kamawa ta yi ka karbi android ka karbi wane ne da wane ne mai suke sawa kamfanin indomie za su kai ka ba kai ka faɗa ba amma muka faɗa ba kamfanin indomie su kai ka kara ba kowa ya ji yadda matsalolin suke a yi kyau ana son a magance sarakuna sun mulkin su ke gabansu yan siyasa siyasa ke gabansu malamai sun rude sun fi kowa rudewa yan kasuwa tara kudi yake to aka bar wannan al'ummawa aka bar ba shikenan ba qaulan wahid qaulan faslan hadha qaulun fasl shedan aka bar ma dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fada ki fitanun qatifa'il laylin mutum zai waye gari musulmi kan yamma mutum zai waye gari haka yake komin kokarinka ka ƙara kokari kuma ka nace da addu'a Allah shi addu'a ita kadai ta fi karfin yahudu da nasara babu man ittaa ila ghayri abihi aw tawalla ghayra mawalihi babin da yazo na wanda ya danganta kanshi zuwa wanda ba uban shi ba mutum ne ba shi haife ka ba ga wanda ya haife ka don talauci ko rashin mulki ko rashin galihu ka guje shi ka ce ba shi haife ka ba wanda ka ga yana ka je ka ce shine uban ka kai uba da shi aw tawalla ghayra mawali ko ka je wajen mawali waɗanda suke maulan ka ka ce ba su bane wanda ba maulan ka ba ka ce su ne ko ka dauke shi zama maulan ku qala hadathana abu bishrin bakr ibn khalaf قال حدثنا ابن ابي ضيف ابن ابي الضيف قال حدثنا عبد الله بن عثمان ابن خثيم عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من انتسب الى غير ابيه دو وند دنگنت كانشي زوا وند با شيني وبنسا با او تولى غير مواليه كو يجبنچي وند با ابنجبنچنسا بني با فعليه لعنه الله والملائكه والناس اجمعين والناس اجمعين فعليه لعنه الله ان وات الله مروكين سكي دا تبتا غري شي والملائكه دتين والملائكه والناس اجمعين دتين متاني دب باقي دايا wannan laifi da yayi amma sifar da za ta same shi kenan Allah ya kiyaye قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا ابو معاويه
عن عاصم الأحول عن أبي عثمان النهدي قال سمعت سعدا وأبا بكرة وكل واحد منهما يقول سمعت أذناي ووعى قلبي محمدا صلى الله عليه وسلم يقول من ادعى إلى غير أبيه وهو يعلم أنه غير أبيه الحال كسجوك يا سنبا أبن سبني فالجنة عليه حرام. قال حدثنا محمد بن الصباح قال أنبأنا سفيان عن عبد الكريم عن مجاهد عن عبد الله بن عمرو قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من ادعى إلى غير أبيه لم يره رائحة الجنة ويبزيد كيشن الجنة وإن ريحها ليوجد في مسيرة 500 عام أكتش 70 عاما لنا أكتش 500 حديث ضعيف. تقول مثالي tume kawo wannan magana abin da bai sani ba kuma ba wa inna ma li kulli mri'in innama al a'malu bin niyyat. Babu man nafaratu lan min qabilati, babin da yazo na kabila, mutane suna zaune kabilu kabila, sai wani yazo ya kore shi wannan ba cikin kabilan bane kuma ya san cikin kabilan da gangan. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا يزيد بن هارون قال حدثنا حماد بن سلمة وحول السند قال وحدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا سليمان بن حرب وحول السند قال وحدثنا هارون بن حيان قال أنبأنا عبد العزيز بن المغيرة قال حدثنا حماد بن سلمة عن أقيل بن طلحة السلمي أو السلمي عن مسلم ابن هيثم عن الأشعث ابن قيس قال أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد في وفد كندا اتنازوا جمزوا أن لا أتكين توقر كندا ولا يروني إلا أفضلهم سنة قلني إن أتكين في يو أتكين. فقلت يا رسول الله كنت يا من قال الله ألستم منا كوبا أتكين كبيلا مبني؟ وقال أتكين رسول الله نهن بني النظر بن كنانا اتكين قبيلا بنو النضر بن كنانة إنك كارك محمد ابن الكرشي الحاشمي كذا الشيكة كذا من تغيرك. ولا نكفو أمنا أي لا نقتأ نسب أمنا ولا ننتفي من أبينا بام أقول أمتن قلتك القبام. قال فكان الأشعث بن قيس يقول شيء أشعث بن قيس ليس من ذو الله فلاك سيتي لا أوتى برجل نفى رجلا من قريش من النضر ابن كنانة إلا جلدته الحد إيشي دوان دا أكاكاو شي. لا أوتى برجل نفى رجلا من قريش دوان دا أكاكاو شي بقريشي أكاكي أو قريشي لغا غدانتك النضر ابن كنانة زايم ميشي وان دي وان أبن بلالة سبو دا ياي كرياكينا. باب المخنسين باب ديزونا dan 50 kenan ko mukhannasina sune wa dan daudi kenan ko. Qala hadathana al-hasan ibn abi rabi al-jurjani qala anbana abdur razzaq qala akhbarani yahya ibn al-ala annahu sami'a bishr ibn numair annahu sami'a maqulan yaqulu innahu sami'a yazid ibn abdullah annahu sami'a safwana ibn umayya qala kunna inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama ichi mun kasance wajen manzon Allah sallallahu alayhi wa sallama. فجاء عمر بن مرة فقال سيزيتي يا رسول الله إن الله قد كتب علي الشقوى يا من ذا الله نيدي الله يا رب تامن شقوى سيام سياتينيني بذل سامو أرزك فما أراني أرزق إلا من دفي بكفي إنا غنم بذل سامو أرزك بسيدة بنديري نادا حنونا مانا أباش داما يجينا ينا كدك دينا سامو كتي fa'adilli fil ghina'i ya manzo Allah shi yasa ka bani izini naje ina wake wake ina kada kada ina samun kudi fi ghairi fahisha tare da cewa ba zai alfasha ba
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم سي منزو الله يقول لا اذن لك يجي بزن باك اذني با ولا كرامتا ولا لقمتا عيني كد ايدن كما يسني كسامو سنين ايدانو انا كنشر حنكلي كذبت قريا كي اي عدو الله لقد رزقك الله طيبا حلالا تبس الله يا اذو تامك حلال فاخترت ما حرم الله عليك من رزقه sai ka zaban makanka abinda Allah ya haramta maka cikin arzikin sa makana ma halallahu azza wa jalla laka min halalihi maimakon abinda Allah ya halatta maka daga halal halalin sa walau kuntu taqaddamtu ilayka la fa'altu bika wa fa'altu eh wallahi inda na same ka da an ka aka saki kawo ka ko naje na same ka zan yi maka kaza da kaza mana ana tsoratar da shi kenan kuma anne ka tashi wa tub ila Allah ka je ka tuba ga Allah madaukin sarki amma innaka in fa'alta ba'da taqdima ilayka darabtuka darban waji'an in ka sake yin wannan abin da ka fada kuma zan sa ai zane ka ko zan zane ka wa halaktu ra'saka muslatan na askikanka musla ai aske shi gefe gefe ai musa musla wa nafaituka min ahlika na kore ka daga iyalanka wa ahlaltu salabaka nubatan li fitiyani ahli madina salabaka mana kayan yaki ka mai da sai na halatta mai mana akwace dukiyarka akwace komanka fa kama amrun wabihi min ash-sharri wal khizi ma la ya'lamuhu illa Allah wannan bawo Allah da suke haka da manzo Allah sai tashi cikin jin kunya falamma walla qala annabi sallallahu alaihi wasallam da ba da bayana tafiya shi manzo Allah ce ha ula'il usat wa'annan sune masu sabon Allah man mata minhum bighairi tawbatin wanda duk ya mutu a cikin su ba tare da ya tuba ba asharahu Allahu azza wa jalla yawm al-qiyamati kama kana fi dunya mukhannasan uryanan la yastatiru minan nasi bihudba za a tashi shi ranar tashi al-qiyama mai dandau dandau dake nan ko kuma tsirara ba zai rufe ba za a samu ba zai rufe cikin shi yanki ma na tufa ba kullama qamat sura'a duk san da ya tashi sai ya fadi hadha hadithun mawdu'un قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع عن هشام بن عروة عن أبيه عن زينب بنت أم سلمة عن أم سلمة أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل عليها منذ أن لا يشكو إلى وجه أم سلمة فسمع مخنثا وهو يقول لعبد الله بن أبي أمية شيجي ولدن دود ينعفل مع عبد الله بن أبي أمية ناتشي مسا إن يفتح الله الطائف غدا إن ألا يبام نسرى مكبود الطائف بوبي دللتك على امرأة zan nuna maka wata mata tuqbilu bi 40 wa tudbiru bi 80 tana gabatuwa da hudu ta bada baya da takwas fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam akhrijuhum min buyutikum sai manzo Allah ce irin wa'annan ku fitar da su gidaje ku kada ku bar su zauna cikin jama'a Allahumma ajina fi man hadaytu wa afina fi man afayt wa tawallana fi man tawallayt mubarik lana fi ma a'tayt wa qina wasrif 'anna sharra ma qadayt fa innaka taqdi wa la yuqda 'alayka innahu la yadhillu man walayta wa la ya'izzu man 'adayt tabarak rabbana wa ta'ala وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم.